barka da an wani lafiya. Da Allah tambaya nake yi. Da Allah nan ne shagon Umar to da Allah kana ji na akwai wata kana ji na kaga can ta dan bani wani kwatancen kana ji amma sai dai gaskiya na manta abinda za mu yi kawai sai an ji sanin wallahi na'am da Allah ga waya ta ran Allah waya ta aka sace aka dauke ni kenan Allah waya ka aka dauke waya ta ba kuma shi ne kira ran Allah a cikin wannan abani ka yi hakuri gaskiya wannan wayar tana hannun barawo ka yi hakuri ko dole ne iya ba a'a ba za ka samu wayan nan ba gaskiya tana hannun barawo kaga malam